Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Yan uwa da fatan kuna lafiya. So masha Allah alhamdulillah ala kulli halin. So masha Allah alhamdulillah kamar yadda na ce a je a yi joinin Catizen Catizen abin Catizen. Zan yi bidiyo insha Allah ta'ala. So ga bidiyo za ku je ku yi kuma ku buga game din. Yawancin mutane sun yi wannan abin amma sun kasa playing da inda za su dinga samun ruwa. So yau zan muku cikakken bayani insha Allah ta'ala tare da bidiyo yadda za ku je ku yi cikin sauƙi kuma update zai biyo baya kamar yadda na faɗa lokaci bayan lokaci kamar yadda muka ware group muka ce lallai kowa ya daure joinin saboda duk wani abu da muke a ciki za mu dinga shigowa mu yi bayani sannan mu karɓi ƙorafe-ƙorafen mutane mu amsa tambayoyinsu. So saboda haka duk wanda ya san bai group sai ya ƙoƙari ya join. Yau ka biyo wanda ta private kana ta min magana DM yayi yawa ban amsa ba. So ta can ba ni kaɗai ba duka admin ɗin mu za mu iya bakin ƙoƙarin mu gurin duk wani mining da muke ko wani airdrop da sauran project gaba ɗaya ganin yan uwa sun amfana da abin da aka ɗauko tun daga fari. Yawancin abubuwa za ku ga an jefa a wani guri daga sakalin in ka riga ka ɗauka kai rijista ka tafi shikenan ba wanda zai bibiya ba wanda zai ji ƙorafin ka ko wani abu. So wannan bai da daɗi. Wannan ya sa muka ware gida specific domin amsa tambayoyin al'umma. Allah ya datar da mu. So bari mu je kai tsaye wa bidiyon. Idan ka samu link din haka za ka taba sai ya kai ka kan Telegram. Kuna gani kai tsaye zai kawo ka Telegram ɗinka zai ce ka danna start kamar yadda nake nuna muku aro haka. So masha Allah sai ya ce maka play game. So game ne ake bugawa wanda yake a taton da kansu masu Telegram kamar yadda kuka sani suna supporting su sosai. Duk wani gas fee da ake da sauransu ma da ton za a yi kamar yadda aka yi da Notcoin. So sai mu taɓa play insha Allah. Dan sai mu danna start. So za mu jira ya loading sai ya bude ya kai mu ciki. Ana fahimta? So masha Allah gashi nan yana shiga. So alhamdulillah kamar yadda kuke gani nan ne dashboard din mu. Nan ya nuna mana mu danna nan mage za ta fito a nan gurin haka za mu yi ta danna wato yanzu kowa ya sa ido sai ku natsu ku ga yadda zan yi. So masha Allah bari in taɓa. So na taɓa kun gani sai dai abin yana da magana a wurin gani. So da cire voice din saboda ku dinga jin abin da zan faɗa. Ana fahimta? So ga nan gurin in ya jefo muku wannan abin sai ku taɓa. So wannan magen da wannan za ku haɗe ta guri ɗaya. So bari in kukkunna su ku gani. Kun gani na kukkunna su da yawa. So bari ku ga yadda ake yau din. Za ka ɗauki misali mage ɗaya a nan sai ka haɗa ta da 'yar uwarta. Ana fahimta? Kamar wannan sai in haɗa ta da wannan. Wannan haɗa ta da wannan. So bari ku ga yadda zan dinga buga game ɗin. Kun gani ya haɗu sun bani point to ku kalli point ɗina wannan gurin shine point ɗina. Wannan gurin wannan kuma shine yawan coin ɗin da za su dinga bani. Nan shine point ɗina ku dinga kallo zan ta yin game ɗin insha Allah. Za mu ɗan yi kamar na minti 2 saboda ku ga yadda abin yake. Za ku dinga haɗa magen da mage ma'ana kowace da 'yar uwarta. So duk wanda ya haɗe zai nuna uku ya haɗe. Kun gani wannan da wannan sun zama 2-2 to 2-2 din nan sai ku haɗe su guri ɗaya za su zama 4 sai a kai ku next level. Kun gani kuna gani sai ku danna confirm. So haka ake game din kowanne za ku yi ta haɗawa to in ya nuna yaro sai ku fito da su to sai mu ci gaba da haɗawa. Kuna gani duk wanda bai haɗu ba sai ku rabu da shi ku ɗauki wani ku haɗa. So ga wannan ya haɗe kun gani na haɗa su to bari in haɗa 3-3. So haka ake game din haka za ku yi ta bugawa wanda yake da time zai dinga tara coin da yawa. So bari mu ƙara ɗan bubbugawa ku gani bari in ɗan fito da su. So gashi nan ina bugawa kuna gani so na haɗa 3-3 sai yanzu sai in haɗa 4-4. Kuna gani to ya kai ni lesson. So haka za ku yi ta bugawa haka za ku yi ta bugawa da abin da ya nuna muku sai ku taɓa. So za a yi ta baku point za a yi ta baku ranking kamar yadda kuke gani nake yi. So sai kowa ya sa ido. Yawwa ana fahimta. Gashi nan ina yi 3-3 na haɗa sun zama 4 a nan fito da su 2-2 1-1 so
haka za ku yi ta bugawa, haka za ku yi ta bugawa, duk wanda ya fito sai ku taɓa. Da fatan dai yanzu an fahimci inda abin yake insha Allah ta'ala. So kuna gani, so bari in haɗa 4 da 4 na haɗa, to bari in haɗa 5 da 5. So kun gani, so haka za ku yi ta bugawa, za ku ga nan dina yana ƙaruwa, kun gani, sannan coin dina yana ƙaruwa. So ga nan gurin fit, gurin abinci kenan, kun fahimta, nan booster, nan shopping da sauransu. So bari mu taɓa gurin fit, gurin abinci. So idan ya nuno muku wannan sai ku yi amfani da wanda aka sa free, sai ku taɓa na free ɗin, kar ku saki ku siya. Haka aka yi mana a Notcoin, aka ja muka yi ta asarar kuɗinmu muna boosting. Ƙarshe yanzu da aka zo canjin Notcoin a gurin da za a baka bota ka je ka anshi wannan, sai ku ga ba ku da komai, saboda ku tara coin ɗin iya tarawan ku. Kun gani fuca sosai an ba ku na free ɗin kenan, kan mutum ya je ta kashe kuɗin shi a banza. So wannan kenan, ga booster ita ma kuka taɓa za ku ga tana taimakon ku gurin yin mining ɗin da sauransu. So akwai na free, akwai wanda za ka siya da ton na Notcoin, an fahimta. So wannan shi dai, kada dai bidiyon ya cika tsawo da yawa. Ga shopping, a gurin shopping na gurin siyayya za ku shiga, kun gani, za ku zo nan kowa da kaza a baku kaza. So kowa ya tara coin da shi, kar ku je ku kona coin ɗin ku a banza, ku tara da yawa, akwai alkhairi insha Allah ta'ala. So ga gurin invitation, za ku taɓa nan sai ku ɗauki invitation code ɗinku, kun gani, sai ku taɓa nan gurin invite. To za ku gayyaci yan uwa da abokan arziki, link ɗin zai fito akan Telegram, kun gan shi, sai ku matse, sai ku yi copy, sai ku tura ma yan uwanku da abokan arziki. Ai ta gayyata, a tara da yawa. Duk wani update zai zo a group ɗinmu insha Allah. Za mu saka link ɗin group ɗin WhatsApp da Telegram. In dai kana neman update akan wani abu sosai kai join. Allah ya datar da mu. Za mu dinga buɗe gidan lokaci bayan lokaci muna amsa tambayoyi. Allah ya mana jagora baki da.